Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan gidan haya, babi na 4. Ai kuwa ta ga wannan faɗa da ake, da sauri ta ƙarasa wurin tana janye Inna Talatu tare da ƙoƙarin shiga tsakani, amma ina ba ta yi nasara ba. Riƙo Ladidi ta yi da nufin jan ta, ganin ya sa Ladidi kai ma Inna Talatu wani wawan duka, wanda ya sauka a fuskar Maman Usman, ta kuwa durƙushe ƙasa. Ganin Maman Usman ƙasa ya sanya duk suka yi kanta suna tambayar lafiya. Ɗago da fuska ta yi, ganin jini da alamun haɓo ta yi ya sa Abulle rugawa ta kawo ruwa. Maman Usman ta wanke fuska. Kallon su ta yi ta ce, na gode sosai da abin da kuka yi. Ina fatan wata rana ku gane illar da hakan zai haifar muku a gaba. Domin yaranku na kallo kuma duk abin da kuka yi shi za su koya. Daga haka ta shige ɗakinta. Shiru suka yi dukkansu suna jinjina fushin Maman Usman. Daga bisani kowacce ta koma kan aikinta ba tare da ta kula kowa ba. Yau ranar cika ciki. Matar Malam da ke kiwon kaji ce ta ɗebo su cike da isa ganin tun safiyar yau babu wacce aka aiko mawa ko fiffiken kaza. Don haka ta ɗebo kajinta guda 5 ƙosassu ta miƙa ma wani yaron maƙotansu ya yanka mata. Kowacce na zaune a ƙofar ɗakinta suna hira kamar ba mafaɗata ba. Mairo zo ki taya ni figar kaji, cewar matar Malam. Yau ni kuma ina da tumatiri zan gyara na kai niƙa. Haba Mairo, kar dai baƙin ciki kike don kin ga zan ci kaji. Murmushi Mairo ta yi tana faɗin matar Malam, ai kuwa ko saniya za ki yanka Alƙur'an ba zan taya ki ba, ni ma ina da nawa aikin. Kai jama'a, wai ane maka hassada har kan abin da za ka ci. Ke dai kika sani, Mairo ta ba da amsa sannan ta shiga ta ɗauko tumatirinta ta hau wankewa. Bari na taya ki matar Malam. Yawwa Ladidi, na kuwa gode miki wallahi. Nan suka zauna suna gyarawa suna hira. Wanda rabin hirar duk gulma ce kan babu wacce aka kawo ma nama. Yaro ya yi sallama suka amsa, ya shigo yana tambaya ina Abulle. Fito ya miƙa mata bako cike da nama in ji mijinta daga kasuwa. Ta amsa ta ajiye ƙofar ta ɗauko roba babba ta juye. Nama ne mai yawa wanda ya ɗau hankalin su matar Malam. Wallahi Ladidi na tsane maƙaryacin namiji mai cin bashi. Dubi naman can, bashi ya amso fa ƙila, amma shi ne ya kimo shi da yawa. Dariya Ladidi ta yi ta ce ga kuma su makwaɗaita a kusa ba. Ta faɗi ganin Mairon Ado ta je taya Abulle gyaran nama. Ba su tanka su ba suka ci gaba da aikinsu suna hira. Maman Ladi ta shigo janye da akuya, wani saurayi na biye da ita. Bayan ta ajiye kayan hannunta ne ta dubi saurayin tana faɗin, yanka a can wurin, ta nuna mai wurin wanke-wankensu. Ya kuwa tafi wurin ya hau aiki. Matar Malam, wasu fa miji ba shi da ko sisi amma sai an yi ƙarya har da siyo dabba, cewar Ladidi. Cikin baƙin cikin har yanzu ba a kawo mata komai ba tunda mijinta ya fita. Na banza ne wallahi, gara mu mazajenmu na ƙaunar farin cikinmu, shi ya sa za su siya da guminsu. Suka sanya shewa. Maman Ladi na jin su ta yi bakan da su ba tare da ta tanka musu ba. Inno zaune tare da yaranta suna gyaran kaji guda 2 ta ce, Maman Ladi yanzu nawa akuyar nan? 4,600 na siyo Inno. Gaskiya ta yi arha sosai. Dariya Maman Ladi ta yi ta ce, Inno kina burge ni, ba ki da gadara irin na su o'o masu kiwon kaji. Dariya suka sanya suna kallon matar Malam da Ladidi. Mijin Ladidi ne ya shigo don haka ta bar taya matar Malam ta bi shi ɗaki. Can ya fito ya tafi. Ita kuma ta fito tana yatsa na fuska riƙe da leda a hannu. Ta zauna bakin ƙofar ta tare da dungurar da ledar. Ai kuwa Maman Ladi da ke zaune ta miƙe tare da ɗauko ledar ta buɗe. Ai yiriri yau za mu ci ganda. Wacce ledar ta yi hannun Maman Ladi cikin fushi take faɗin zan ci uban mata wallahi, muddin ta shiga sabgata. Shewa su Abulle suka sanya wanda ya sa Ladidi da Maman Ladi juyawa don ganin menene. Mairon Ado ce aka aiko mata da nama da yawa kamar na Abulle. Takaici ya kuma kama Ladidi ganin daga ita sai Inno ce masu nama kaɗan. Don haka ta ɗau ledar ta haɗi da shigewa ɗaki. Mairo, Ladidi, Inno, Dillaliya da Abulle suna zaune a ƙofar kicin sun ɗora girki. Matar Malam da Maman Ladi sun ɗora tafashen nama duk a cikin kicin suke aiki. Suna hira. Saɓanin Maman Usman da ko leƙowa ba ta yi ba. Suna ta kai kawo cikin kicin kowacce na duba girkinta tana tafashen nama da na kayan miya. Matar Malam ta ɗora tafashen kaji. Maman Ladi ta ɗora ruwan shinkafa duk a cikin kicin ɗin. Maman Akintalo ta shigo tana faɗin yau za mu ci daɗi ba a gida namu, kowa yana yin girkin nama. Eh wallahi yau mai kallon gabas zai ci daɗi, cewar matan Malam. Da yake bata san mai hakan ke nufi ba dariya ta yi tana faɗin, matan Malam menene kina dafawa ne? Ina dafa kaji masu motsi ba ganda ba, cewar matar Malam.
Cikin hushi Ladidi da ta fuskanci da ita ake ta miƙe tana faɗin, don uban mata idan ta isa ta faɗi sunana ta gani. Uban wa kike zagi mara kunya? Matar Malam ke faɗi lokacin da ta miƙe tsaye. Idan ana sai da kunya ki siyo ki kawo min banza 'yar sa ido kawai. A'a Ladidi babu faɗa yau fa ki yi haƙuri please. Maman Akintola kenan. Sannan ta wuce ta bar su. Robar da Ladidi ta jiƙa ganda ciki matar Malam ta yi ƙwallo da ita tana faɗin, ga rashin kunyar nan na siyo miki banza mai ƙirar Samudawan farko. Jar uban nan. Za kuwa ki san kin zubar min da nama wallahi. Maman Ladi ta miƙe ta ce ku dakata don Allah. Me yasa ba ku da haƙuri ne a ce kullum sai kun yi abin faɗe a cikin anguwa? Maman Ladi ba ruwanki cikin wannan magana. Kina gani ta zubar min da ganda. Shewa su Abulle suka sa ita da Mairajin Ladidi ta ce ganda, wanda hakan ya ƙara tunzula Ladidi ta ɗaga ƙafa ta sauke kan tafashen kajin matar Malam. Sai ga kaji zuba a ƙasa. Ruwan ya zuba kan ƙafar Inna Talatu. Ai kuwa ta miƙe ta ɗauke Ladidi da mari. Zafin marin ya sa Ladidi cakumar Inna Talatu da faɗa. Matar Malam ta kalli kajinta da ke zuba a ƙasa. Ta yi kan Ladidi da duka ita ma. Su kuwa sauran matan ba wacce ta yi yunƙurin raba wannan faɗa sai ma ƙara ingizawa suke. Kif aka watsar da tukunyar tumatir ɗin Abulle na tafashe. Tashin hankali. Ganin wannan aiki ya harzuka Abulle ita ma ta kifar da tukunyar tafashen naman Inna Talatu. Ganin haka Maman Ladi ta sunkuci tukunyar naman ta yi hanyar barin kicin ɗin. Tana kawowa ƙofa matar Malam ta kwashe mata ƙafa. Sai ga Maman Ladi a ƙasa nama ya watse har tsakar gida. Yaran gidan suka shigo. Ganin nama zuba ga Maman Ladi ta kasa tashi suka sanya wawa suka ruga waje da gudu. Miƙewa Maman Ladi ta yi ta koma cikin kicin ɗin. Shaƙar matar Malam ta yi suka hau dambe. Naman Mairan Ado Ladidi ta juye ma Inna Talatu gaba ɗaya a jiki. Zafin da ta ji ya sa ta ƙwalla ƙara wanda ya sa Mairan Ado kwasawa da gudu ta yi ɗaki. Ta danna sakata tana haki. Gaba ɗaya suka yi kace-kace da kicin ɗin. Ga duk sun watsar da wuta. Maman Dare ta shigo ganin ana faɗa ya sa ta koma waje da gudu ta hanyar gidan mai anguwa ko takalmi babu. Gidan mai anguwa. Malam gaskiya ka kyauta da wa'innan kaji. Amma da akuya ka yanka mana ka san dai kaji huɗu ba za su ishe mu ba in ji Jummai. Wallahi a kiyayi fushina a gidan nan. Domin babu wacce tsohonta ya taɓa cewa Tanko ga ciyawa ka ba dabbobi. Kenan iyayenmu kake zagi Malam. Oho ban sani ba. Ni dai a kular min da nama ko ƙafar kaza ban ce a ci ba idan an gama ni zan raba abuna da kaina. Hannatu da ke zaune ta yi tagumi ta doka tsaki. Jin tsakin ya sa mai anguwa juyowa yana faɗin, 'yar matsiyata kin yi wa mai alewa. Matsiyaci shi ne wanda bai san ya wadata iyalinsa ba. Ai kuwa mai anguwa ya miƙe ya nufo ta. Ganin haka Jummai ta shiga tsakani tana aika mai da mugun kallo. Sanin idan ya tanka ba zai ji daɗi ba ya sa ya juya yana faɗin shegu mayu kawai. Kuma ni zan dafa kajina da kaina yau billahillazi. Ya ƙarasa bakin murhu ya ɗau mafici yana fifita wuta. Babu wacce ta kuma kula shi duk miƙewa suka yi suka kama sauran ayyukansu na gida. Shi ko mai anguwa cire malin-malin ɗin shi yana fifita wuta. Nama ba ruwa sai kamu yake. Amma bai ma san yana yi ba. Matan na jin yadda naman ke ƙonewa suka yi banza da shi. Maman Dare ta shigo da gudu wanda hakan ya tsorata mai anguwa ya miƙe zai gudu. Ta dakatar da shi ta hanyar faɗuwa gaban shi tana faɗin, haɗe da faɗin sun kashe sun kashe. Kewa suka kashe ya daka mata tsawa. Don Allah mai anguwa ka zo sun kashe kansu a gidanmu. Jin haka ya fahimci mai take nufi don haka ya ja tsaki. Babu inda za ni ƙara nakasa na Alƙur'an. Don Allah ka zo wallahi sun yi ɓarin nama yara na ta ɗiba fa. Jin ta ambaci nama ya sa ya sa babbar riga ya ce mu je na gani. Suka fice bayan ya babbanka ma tukunyar naman shi wuta. Matan shi na ɗaki suna ji har ya fita babu wacce ta kalli tukunyar naman. Lado ya sallama hannun shi riƙe da baƙar leda suka amsa mashi ya zauna bayan ya gaida su. Ya ajiye ledar yana faɗin gashi nama ne na siyo muku na cika ciki. Murna sosai suka yi sana faɗa mashi yadda suka yi da mai anguwa kan nama. Dariya ya yi sosai ya miƙe. Na wuce ba na son ya zo ya same ni gidan nan. Nan ya tafi abin shi. Maman Sani mu dafa mu ɓoye kafin ya dawo cewar Hannatu. Ba sai kin faɗi ba yanzu za mu ɗora mu raba idan ya dawo ya ɗau nashi naman. Suna hira suna aiki ko kallon naman mai anguwa ba su yi ba. Cikin gidan 'yan haya, dambe ake na ƙin ƙarewa. Ga shi duk sun tattake naman da tumatirin da suka zubar. Maman Usman na ɗaki tana girki duk abin da suke tana jin su ta yi banza da su. Domin ta san halinsu. Inno ce tsaye gefen rijiya tana kwashe sauran naman Maman Ladi da ya zube. Jin saukar duka ta yi bayanta wanda ya haddasa zubewar naman hannunta.
Maman Ladi ce ta kai mata wannan duka bayan ta baro matar Malam cikin kicin, ko motsi ta kasa yi. Cikin bala'i Inno ta ce, Maman Ladi ashe ke matsiyaciya ce ban sani ba. Ta yaya ina kwashe miki za ki yi min wannan dukan? Na zata ai cikin naman ki za ki zuba, ya haƙuri, Maman Ladi ta faɗi tana haki. Watsar da naman Inno ta yi ta ce, to don kaza-kazar mata na fasa kwashewa. Kawai Maman Ladi ta kwashe ta da mari. Cikin huci take faɗin, ba a haifi matar da za ta zage ni ba wallahi don ubanta. Ni ce nan Maman Ladi, murucin kan dutse an buga an bar ni. Dan sabon dambe ya kaure daidai shigowar mai anguwa. Ai kuwa yana zuwa ya hau roƙo yana roƙon don Allah su bari. Amma ina kamar ba su gan shi ba. Gashi sai take nama suke yi. Can ya leƙo kai cikin kicin da niyyar ganin mai na ciki ke yi. Saukar ruwa ya ji a fuskar shi wanda ya haddasa ɗaukewar ganinsa na wani lokaci. Jin ba ruwan zafi ba ne ya sanya mai anguwa buɗe ido tare da goge ruwan fuskar shi da rigar shi. Inna Talatu ce ta watso ruwan da nufin ya sauka kan Ladidi. Ganin bai zuba inda ta watsa ba ya sa ta kuma ɗaukar tukunyar ta nufi Ladidi ta kwaɗa mata. Mai anguwa na tsaye yana kallon wannan rikici ya rasa yadda zai yi. Ganin da gaske faɗa suke ba ƙaƙƙautawa. Matsawa ya kusa da ɗakin Maman Usman yana sallama. Tana ji ta yi shiru domin ta gaji da rabon faɗa. Jin mai anguwa na ta doka sallama ya sa ta leƙo ta ce, ka yi haƙuri mai anguwa, ban san ya zan yi su daina ba. Ni kaina takaicin faɗan nake wallahi. A'a Maman Usman, ba za mu bar su kashe kansu ba, ki taimaka ki fito don Allah. Jin magiyar mai anguwa ya sa ta amince ta fito. Matar Malam na kwance ta kasa motsi sai taka ta suke yi. Maman Usman ta shigo ta ɗaga ta da taimakon Abile suka fitar da ita suka aje ta kan dandamalin ƙofar ta. Maman Usman ta shiga tsakanin Ladidi da Inna Talatu ta raba su suka fito waje. Ta kalli yadda kicin ɗin ya yi kata-kata da nama da kuma tumatiri. Girgiza kai tai tana takaicin halayyar matan gidan. Duk suna tsaye ga mai unguwa da ke yi musu faɗa da sunan nasiha. Maman Ladi ta kalle shi cike da takaicin faɗan da yake musu ta ce, da Allah Malam rufe mana baki. Walla wanga mai anguwan gulmata da shi. Sai ka ce shi na da wanga gida. Cewar Abila tana aika mai da harara. Billahi lazi zan yi ƙarar duk shegiyar da ta kuma zagi na. Ka ji mahaukata ana yi. Kai ne mahaukaci wallahi ba dai mu ba, banza mai baƙar fuska. Ladidi ta katse shi. Ubanki ne banza ba Tanko ba, matsiyaciya mai zubin munafukai. Kai kuma mai zubin 'yan wuta, ba cewar Inna Talatu. Takaici ya cika Maman Usman da ke tsaye tana kallon duk abin da suke yi. Ganin abin nasu zai yi ƙamari ga mai anguwa kamar zai yi duka ya sa ta daka musu tsawa. Duk suka yi shiru suna kallon ta. Sai yaushe za ku yi hankali ku gane abin da kuke bai dace ba? Yara gare ku. Kuma tarbiyyar ku shi za su ɗauka. Na roƙe ku don Allah ku yi ma kanku karatun ta natsu. Ku gane zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ki yi haƙuri Maman Usman, za mu gyara, cewar mai ran ado da ke tsaye jikin ƙofar ta. Sauran shiru suka yi suna hararar mai anguwa jin yana faɗin hankali ne bai ishe su ba shi yasa suke wannan haukan. A'a mai anguwa kai babba ne bai kamata kana faɗin haka ba. To Maman Usman a yi haƙuri, amma dubi yadda suka wulaƙanta nama kamar ba kuɗi aka sanya aka siya ba. Duba ki ga matar Malam Zuba ko motsi ta kasa. Daɗin abin mazajenmu ne suke siya mana.